rogo hangen dalaba shiga birni ne ba. Akwai karan bata to yau zana baka labari zauna. Ki sai jikin rogo hangen dalaba shiga birni ne ba. Kai, wannan is very tough. Menene a bayanka? A to ranka ya ya wuce kayan wanki ne a ciki mana. Labai. A tsaya da Allah ina zuwa kayan wanki ne a ciki. To tsaya mana ka bi ni hankali mana. To ka bi ni hankali doka bata ce kai mun haka ba. a haka ne mana ai. Doka ce ai. In kana neman abu a gona ma ka tambaye ni sai in nuna ma. Bude jakar magani bude sai mu baka permission ka wuce me a ciki. Yalla bai kai zuba da gudu. Ba zai da gudu. Kana zubawa zan maka. Ba so kake bude ba. To bude. Ya gari ya jama'a. Lafiyar su kalau. Ba tare da bata lokaci ba, ni sunana Alhaji Tije kuma hamshakin mashahurin dan kasuwa ne. Ina jin labarinka amma da ma ban taba ganin ka ba. Ai wato ni ba boyayye bane. Yanda kika san jirgin sama haka nake ko ina an sani. Haka ne, amma me ke tafi da kai? So nake ki taimake ni kuma ke ma ki taimaki kanki. Kamar yaya ban gane ba. Ai so nake na aure ki nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci idan kin amince. Domin na samu labarin ki ke bazawara ce wacce kin ƙare idda amma har yanzu ba wani tsayayye. Saboda haka ke kawai nake so ki ban dama. Ai ko ina da tsayayye idan babban mutum irin ka ya zo. Dole an ture shi in baka guri Alhaji. Ai kin sa ni wata dariya wata fara nake wallahi. Ai na gane kewayayya ce yanzu ke nake tsamayi. To yanzu tunda ka ce nan da yan kwanaki za a daura auren nan. Yanzu sai mu wuce kanti na fi son haɗa kayan lefe da kaina. Ai ba ki da matsala. Wannan mai sauki ne ko akwati nawa ne zan yi. Ba ki da wata matsala. Sai matsala ta biyu. Ai faɗe ta da gaggawa ina da maganin matsala komai girbanta. Babana talaka ne kuma ana bin sa basu saka da yawa a unguwarmu. Yanzu da an ji labarin zai aurar da ni za a ci kuɗi ya samu. Za a zo a tsire shi a ce duk ya biya bashin da ake bin sa. Ai wannan ba matsala bace. Kawai ki faɗe ta da gaggawa. Na gaya miki fa komai girman matsala fa ina jibga mata kuɗi sai ki ga ta shafe babu ita. Ai ki faɗi kawai nawa ake bin mahaifin naki. Kuɗin miliyan 5 ne. Yarinya ni fa babban attajiri ne. Ki faɗe su da gaggawa ko nawa ne na gaya miki ina da maganin bukatunki. To ba damuwa. I love you. Haba, ai miliyan 5 ba wasu kuɗi bane da za su gigita ni. Kawai karki damu kanki ke daije ki gida. Gobe idan Allah ya kai mu ni kuma zan zo. Duk abin da kike so haka zai. Ko dai in tura muku so muku taransifa ko kuma in zo miki da tsamiyar tsurar tantagariyar kuɗi wuri na gugar wuri. Na san da wannan ni nake da takin da zan yayyafa wa bukata komai girman ciyawa. Karki ji komai. Ai na san mace mai hanci. Lura ne naga hancin mace irin dan camade din nan to sai yayin da karfi na ya kare. Hancin mace na ganshi dan camade. Ba Ya ake ciki? Ya ka huta ko za ka ci gaba da gudun? A to ai ranka ya daɗe a lokacin kukan ku zannuru ba kai mun. To yanzu in sake ka ko kuma ba gama gudun ban ne ka ci gaba da gudu. Kai gudun san ranka. Shi yasa kaga dole na ɗaye na tuna tirenin ɗin da. Wannan kayan sato su kai. A ba ranka ya daɗe. Duk ya ta rasa kayan da zan sata sai kayan bani Hawwa'u. Fans da waye da ƙarya zai maka kai ka shiga hankalinka. Ƙarya zai ma? To shi kenan. Yanzu zan sake ka amma da sharadi ba zan baka waɗannan kayan ba. Ka je ka zo da mai kayan ta karba. to amma dai ranka ya daɗe mutum da kayansa ai kamata ya ce ga kayansa ya ɗauka ya ware ko? Kaga bai gaji ba me damu shi sai? A haƙuri ranka ya daɗe, a haƙuri kawai barin tashin wani. Karambata ba komai karambata ran ga maka
na rantsa da girman Allah aka ƙara kama ka inda ka biyo kun yan shaye-shayen nan kaga daga nan alkur'an sai kotu kai wa ya sa ka a ina ka sani Allah bai ga alƙalan duniya shaidanin duniya kudi amina duniya ga alƙalan ba za ka rama kenan a ni ban ce zan rama ba Allah bai to ka je kai karatu sai ka kila ka zama amma double promotion ka gama fiye da ni sai ka rama a ni din banza ni karambata ai sai dai kai Allah ya isa karambata bani so amin raini tilas na karambata na haɗe da ka ganni a wayo da na gita ko ido da bambanci kira ta kok da mafanta ba na gane gaskanci dan na karɓi cin hanci yan kuɗin ka ne hujja a gare ni ka ji na farta dukkan ka babu ko sisi mummuna da yan kuɗi shi zaba dakata ban baki izinin ki zauna ba na san ke babu abin da ke tafa da ke illa maganar soyayya ni kuma a wannan lokacin ba soyayya ba ce matsalata ni matsalata kawai kuɗi ni ma a yanzu ba soyayya ba ce ta kawo ni maganar kuɗin ne kawo ni da kyau za ki iya zama kar ka sa na jin kunya dan ko gidan mu ma ba ce min ba ba ce min ba kai sai mu sallama salamu alaikum kai sannu dai baba yawa sannu sannu da zuwa yawa sannu dai baba yawa sannu kai sannu baba yawa barka dai ka amma baba yanzu tsakaninki da Allah kike nema ki wasa da lafiyar baba na ga zara ta haska ki kalli baba ki kare mar kallo ki gani sannu baba kana ai bisa alama kana jin jiki sima kin so ki wasa da lafiyar baba baba ga wanda zan aura sunan shi Alhaji Tiji mai hadarin naira rayuwa nake bita kina da hankali kuwa a wannan hali da nake ciki zaki zo min da batun aure wato baba ka kwantar da hankalinka duk da dai kana cikin wani yanayi na firgici da rashin lafiya ka kwantar da hankalinka Alhaji kila wata matsalar ta dan gaya maka mai dan sauki da ta gaya maka babban matsalar to da watakila ba za ku zo gurina da ita ba yar kasima wacce duk duniya ba macen da nake so irinta ba ta ɓoye min komai ba ta yi min bayanin komai wai kuɗin da kake magana ba naira miliyan 5 ba ne kacal miliyan 5 ne amma mu a wajenmu ai kuɗi ne masu yawa Alhaji maganar waɗannan kuɗaɗe kacal da kake magana yaya kuke so na baku kuɗin kuna so na baku su gayan su kuɗi muraran hannu da hannu ko kuma a so kake yanzu nan ɗauki wayata tun kuɗa muku su to Alhaji a yi haka kar faɗa waniyar da yawa Alhaji magana ta ƙarshe wacce ita ce take so samun zuciya na zo na yi gaisuwa gami da roƙon iri na nemi auren yarka tsalili ya fara kyakkyawa ga ta na ado ta kwanta ma a cikin raina ta kwanta ma a cikin zuciyata ta zama kibiya wacce ke so karkashin zuciyata na nemi aurenta za a bani ko ba za a bani ba sannan so nake na zo da tawagata in yi mai kudungurin haihuwa da hanji ni na isa in yi maka musu Alhaji ai tun da kace zaka biya mana bashin miliyan 5 na san duk inda ka fito kai dan arziki ne irin albarka wato wannan magana da kai baba daga lokacin da muka shigo gidan nan na ganka akan tsagin tabarma da guntun mahuci na kaba a ne maka fifita a gigice baka cikin hayyacinka daga lokacin na san cewar na samu sirikin da nake so domin duk tayin da ne maka ba za ka ki karba ba
Tunda baba ya amince, yanzu kawai sai ka samu na kuɗin da kai mana alƙawari zaka ba mu miliyan 5. Ke me yasa Sima kun cika gaggawa ne? Duk abin da za ku yi sai kun yi na ƙuruciya. Ki bari ya kawo mana wannan kuɗin a buhu. Kin ga mu ya hutashe mu bin layi a banki. Haba baba, ya zaka ce a zo da kuɗi cash? Duk wanda suke bin mu bashi ba sai su ba mu account number mu musu transfer ba? A'a, Sima. Ki ja bakin ki shiru. Tunda kika ji baba ya ce a zo da kuɗin nan gayan su. To akwai hangen da baba yi. Domin kin san cewar hangen da baba zai yi, yaro ko da zai kure wa dutse hawa ba zai gano ba. Saboda haka ta yaro kyau take ba ta karko. Ki kyale baba ai masa yanda yake so. Haka ne Alhaji. Saboda haka wannan magana akan ta za mu tsaya. Gobe zan zo muku da tsabar tsurar tantagaryar gayan kuɗi in Allah ya kai mu gobe. Sannan bugu da ƙari baba. Ranar Laraba nan idan Allah ya kai mu da misalin karfe 2 za mu zo da tawagata da jama'ata za a ɗaura aure na da yarka sai a kokari a sanar da jama'a. A je masallaci duk a sanar a masallatai cewar za a ɗaura auren Alhaji Tijjani naira yayi indarro ana baka kana baiwa kana watsawa kwararo. Sannan bugu da ƙari ni ne maliya. Ka san maliyan da take ko? Ka san dai maliya duk karfin dan fito da dan kamin kifi da wani ƙaryar dan koma idan ya watsa yayin da ya watsa zai ja. Kuma duka akan maganar kuɗi yadda za ki ni ba zan je karba sai dai in ta zubarwa. In Allah ya yarda Alhaji za a sanarwa kowa da kowa. Ai Alhaji yadda kace haka za a yi fa. Baba ana ta zancen aure, ni ban ga an kawo komai ba. Mu kina haka za mu ci bikin babu komai? Haba yarinya. Ya kike irin wannan magana ta yara wannan kuruciya ce. Ai tunda kika ga babban mutum na sa kafata na shigo cikin gidan nan kin san cewar ba da wasa na zo ba kuma a shirye na zo. Da abin da kuke so za a kawo muku magana dinki duk irin dinkin da karshen kwalliya idan jagire ke ki sai na kure ki da ado. Yanzu abin da ya kamata saboda yanayi na lokaci azima mu fita za mu je dan fariran kantin nan supermarket za mu yi akwatuna ita akwata 24 za a haɗo mata. Kai kuma baba da kike maganganu akan cewar magana karshen kwalliya akwatuna 5 za a haɗu. Mun gode Alhaji. Allah ya ƙara arziki. Amma Alhaji ni da nake ta fama da jinya ka kuɗin magani na yau daban na gobe daban Alhaji ni da zaka dan taimake ni da kuɗin da yafi akwatin. Kai baba, bayan duk ɗawainiyar da yake mana me kuma na batun magani? Haba ɗawainiya ai sai ta yawa. A'a ba karki wata magana azima. Ai baba iya da gaskiya. Ina so ki gane cewa sai da lafiya ake komai. Ki rabu da ni kawai. In dai magana hidimar baba ce. Baba daga nan kafin ranar biki. Wannan molewar da kai da wannan moliyan ka tayi din duk zan ai maka suturarta da fanalbitin. Sai an miƙe ka daga nan kafin ranar biki sai an miƙe su midan. Wannan karkacewa da kike kallo talauci ne da ki baba da ki gaba da ki baya. Zan ware kuɗi makudi a yi maka panel beating da structure a yi maka panel bita a miƙe ka. To Alhaji mun gode. Karki wata godiya. Har yanzu baki gane ba. Ni nan da kike kallo na Alhaji Tijjani kirari na ni ne maliya ba dai karfin arziki ba. Idan za a shekara ana jibgata sai dai kuɗi kawai su ta zuba. Babu wani maluki wanda ya sai ce zai zo ko ya zo zai ga ƙarshen maliya. Ni Alhaji Tijjani maliya. Saboda haka maliya ikon Allah ce. Mun gode Alhaji. Allah ya ƙara arziki. Ba komai. Ba komai baba karka ce komai wannan yi wa kai ne. Tashi mu je gurin a fara haɗu wannan akwatunan. Samu wannan kuma kajin guragun kajin. Mun gode Alhaji Allah ya ƙara arziki. Kar ka ji komai Allah ya baka lafiya. To Allah ya ƙara arziki. Yawwa amin. Suna mu je ko? To a da lafiya. Ai da abin da kike so a duniya shi nake. Da abin da kike so a duniya shi nake. Ruki.